وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا آخرة التي فيها. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا حكمة الفضل. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وأن جاب الله سبحانه وتعالى إخوان المؤمنين إقام فيكم على كون التفسير لا ينبغي النظر وأن يجرد كل رمضان hijrah masya Allah sekarang sudah Waktu jabatan tafsir yang darwah membuat suara masyarakat semua yang membuat surat Al-A'raf ayat yang dan Islam dan jauh ayat yang tidak jadi Allah yang jawab walau anna ahlan Quran
wal ilmu wal ilham wal mazhar min barakatis sama. Allah ya ba su ilimi, Allah ya ba su wato abinda ba su sani ba. Sanin abinda ba su sani ba yana daga cikin baiwar Allah. Sa'annan Allah ya saukar da ruwa daga sama, arziki a gare su. Barakatin min sama wanda ba da albarkatun kasa, abin da ya shafi shuka, wal ardi wal rafa wal amni da zaman lafiya wal afiya. Sa'annan Allah ya ba su aminci da zaman lafiya cikin daga cikin albarkatun kasa. Allah yake cewa walakin kan za mu sai ka gani da sai dai kan mutanen nan duk lokacin da Allah ya tura da wata gari wata alƙarya ya tura mu da wannan sako ya tura manzoci sai ka ga wannan gari an kariya da wannan annabi ba ka na mu bi ma ka ya ce Allah kuma bai fata ba dama sunnan Allah ne idan kuka kariya da Allah ya kama wa makunna mu'adibina hatta na mata rasula. Allah zai kama mutum ya azabtar da azaban sai ya tura mai da dan sako. Idan wa'annan dan sakon nan ya fita wa'annan mutane suka yi imani to sai Allah ya kama su da hujja. Afa amina ahlul qura yanzu mutanen garin nan ba za su yi imani ba an yaci an ba suna sai azaban mu ta zo musu bayatan lailan ai cikin dare wa kun nadimun alhali suna bacci fala yahma fi Allah yake cewa awa amina ahlul qura yanzu mutane alƙarya za su saki an yafiyahu ba suna zuwan a ce azaban Allah ya tsire su wa hum yan'abun a lokacin hanzi alhali suna nan a tagare afa aminu makrallah yanzu za su aminta wato da kamun Allah fala ya'manu makrallah illa al-qawm al-khasirun babu wani da suke amincewa da ramuwa gayya ta Allah da kamun irin na Allah sai al'umma wa'inda suka kasance mara rabu wa'inda suka tabi masu asara awalan yahdi lil ladina yarithuna al-ard Allah yake cewa ake ba a bayyana ma wa'inda suke zaune a kasa ba wa'inda Allah ya gadar musu da kasashen su ya rikuna arba Allah ya gadar musu da garuruwan su in ba'di aliha bayan an samu wasu al'umma su shuri an zaunata wa asabnahum bi dhunubi Allah yake idan da mun ga dama ta sanadiyar zunuban su da aikin miyagun ayyukan su muna iya kama su da laifi wa nasba wa da qurubin Allah ya ce shafi zukatan su fala ba la yasma'u alhali kuwa gari la yasma'una ba sa jin gaskiya ba ne su gaskiya ko da cikin ji gaskiya ba sa yi kokarin jin aiki da gaskiya ba da ma bayyana ta'ala sunnata wa bi kuma da sadaqa bayan Allah ya yi kokarin bayyana wato tabbacinsa da ainihin tsarinsa ga al'umman da suka shure wa ya abdul ummatu ba da tarbiyya wato shine Allah ya jamfi kasa ya kama wannan mutanen alƙaryar sani da ƙaryatawa da suka yi wa bibiyani na da sabonsu da ya wuce iyaka bin ba sa shi Allah ya kama da jarrabawa ba sa Allah ya kama da tsanani wa karra da cututtuka da yaƙe-yaƙe da karancin arziki da kuncin rayuwa ثم إذا هي لم تكن إذا وإنها الكلمة مفهومة كحية السوا وكتوبة والتمام سكتوري أكبرنا على كوبيا سكتوري أكبر وإتياني أتوري وأكبر مع الله أقدم عليها الخيرات لأنت يدوي مسوى السكة والأليم الله يسير مسجدة والبركة حتى عرفت بكثرة مالها har ya kai da cewa yawan dukiyarsu ba za ta amfani su ba wa salahi haliha sa'annan gyara garin ya kasance barna zai yawa a kaza a bankatar sai Allah ya jamfi wannan garin ba tare da shiri ba ba a halaka masu Allah ya kusa da gari ya halaka ta gaba daya ba kawai ba ne saboda idan ya zama na mutanen gari sun ke bin tsarin Allah sun yi karantar da yayan suka yi wato cire dukiyoyin su hakkin Allah da yake dukiyoyin su sa'an da suka yi godiya ga Allah da gabansu Allah ya wajabta sallah lokaci biyar ya wajabta azumi watan Ramadan da sauran su sai ka ga mutum a cikin wannan lokacin yana saba ma Allah bai kai azumi ba sa'an da ya ninka samu sama da wani sauran watanni wajen makonwaniya idan Allah ya kama da wannan laifi
shi ke nan asara ta tabbata sai dare duniya ba kyau lahira kuma ga madara duniya ba samu kyakkyawa a duniya ba sa'an nan lahira kuma babu rabauta ba ta ta'ala babu kyau Allah ya gaskiya bude kofar tuba wa raja ila mutum zai yi sa tsammani da ibadi da bayinsa fa qala Allah ya ce wa awalau anna ahlal qura da ake mutane duniya mutanen da Allah ya aiko musu da annabi manzo da ake ba su gaskata ba suka yi imani amma sai ga ina mutanen garin nan sai saurari gari al-mukaddibin da suka karyata kafin fari makka kamar kafiran makka wa ta'ifa da kafiran ta'i kafiran makka da suka kama nan suka tafi ayyakan ya cewa yayin da aka zo kusan da annabi ɗaya daga cikin bayan Allah yana cewa ta kasu nuna rasulana ya kula rabbi Allah yanzu ku kashe mutum saboda ya ce Allah ɗaya haka nan a bayi annabi ya gudu domin ya ce kada ta mutu a jini saboda makka an kasa ɗauka sai ya ji kauya bai ya fita daga cikin wato bayan garin makka cikin ƙauyukan gefe-gefe ya je bayi mutanen bayi kuma shi ke da ce ba su amsa ba wa ghayruhuma min al-mudr da sauran wato garuruwa amanu da a ce sun yi imani ai billahi suka gaskata Allah wa rasulihi sallallahu alaihi wa sallam dukkan gari da za su gaskata dukkan al'umma da za su gaskata manzon sallallahu alaihi wa sallam wa bi liqa'i llahi kowane mutum wato ya yanke kawai shi ke nan ba abin da yake kauna shi ba kasuwanci da Allah ba wa wa'adihi ya gaskata alƙawarin Allah cewa tabbas akwai mutuwa ya tabbatar da cewa akwai kwanciya kabari ya tabbatar da akwai tambaya a kabari sa'an ya tabbatar da cewa akwai kiyama ya cika mutum idan ya dace a kabari Allah yana da alƙawarin ya da mutum wanda ya halice ka a farko ya gaga halittar ka yana da iko idan a ce kasar wanda ya dawo da kai kamar farko kama ba da akun shahudun wa wa'iduhu Allah ya ce haka nan kai ne ka yadda da cewa akwai azabar Allah wattaqau sa'an nan wa'annan mutane da suka yi imani suka ji tsoron Allah ta'ala fi shirki suka kasa wato hada Allah da wani fi ma'asiyatihi suka kasa saba ma Allah wa ma'asiyati rasuli suka daina saba wa manzonsa Allah yake labata a alaihim abwabas sama ya Allah ya bude musu albarkatun sama bi rahmat sabi da rahmatsa wal barakat da albarkatunsa wa fata alaihim qulubul ard sai Allah ya bude musu wato dakoki na kasa sai ga cewa kowa idan ya yi noma kaɗan suka da albarka masu yau sabani a yanzu da ya zama na muna saba ma Allah muka fifita wato duniya kan littafin Allah muka fifita son duniya akan ibadan Allah muka fifita wato ainihin manya-manyan sarakunan duniya da sauransu muka bawai manya-manyan masu mukami muka fifita sama da wato ma'abuta ilimi wanda Allah ya ce gare shi kamata mai koyi muka ga cewa babu wannan dina sai dai mun gudu zuwa gabanin muka manta da cewa Allah da shi ke da duniya kuma shi ke daga wanda ya ga dama wa razaqahu min at-tayyibat Allah yake azurta bayi ya azurta su min at-tayyibat daga dadada walakin sai dai rashin imanin mu da Allah ahlul qura al-awwalina mutanen farko da suka yi imani kazzabu suka karyata Allah fa aqadahum bi azabi sai Allah ya kama su da azaba bima kanu yakzibuna da abin da suke aikatawa na laifi wa ahlul qura al-yawm hakan nan yanzu mai isa Allah ya kira Makka ummul qura ita ce uwar al-qarya Allah yana kiran da ita ce babban alƙarya ummul qura in ana neman gari wanda ta fi samun ci gaba a duniya Allah ya fito Ka'aba idan ce birni a duniya babu wata birni da Allah ya kira da birni a duniya sai Makka sai ta ummul qura yace wa ahlul qura al-yawm da ake mutanen Makka a yau da wa'inda suke koyi da Makka wa hum mukadzibuna fi gatin suka karyata annabi Qurayshawa fa imma ay ya'tabiru bima asaba ahlul qura al-awwalin da ake za su dauki darasi su dauki karatu su yi la'akari da irin abin da Allah ya shafi mutanen farko adawa samudawa mutane annabi Nuh annabi Hud annabi Salih
annabi Shu'aib wa'innan abin da ya shafi wa'innan mutane na farko ba yu'minu da a cikin imani wa yuwahidu irin masifar da ya shafi wa'innan na girgizar kasa da ainihin ambaliya na ruwa sa'annan da ainihin tufana sa'annan da Allah ya tura musu iska da giragizai da wa'inda Allah ya mai da ariya a safilaha ya mai da ainihin kasa ta koma sama aka yi musu ruwa na duwatsu saboda laifinsu wa yuzi'u laifin wa'incan bai zama musu darasi su yi da'a ba wa imma an yusiru ala shirki sai ga ina suka fi gaba da dolewa a kan shirka suka tuta wato gumaka guda da yin da fice gumaka kan gaba shi ne suna tsarkake sai kamata a tsarkake Allah wa takdimin suka karyata annabi Muhammad wa yanzilu bihim ma nazara fi man qablahu min al-azab sai Allah ya saukar musu abin da ya saukar ma wanda ya saukar wanda ta suri al-azab al-ibada wal-istihsan sai ga sunan aka tara fasiri jama'a manya-manyan kuritawa wannan ya yi ke Allah ya hana kawai da kuma wata Allah ya hana walau Allah ala zuwa har yanzu Allah ya ce da ake mutane maka ko kuma mutane garuruwa amanu dukkan gari wanda wasu wa'adi da awa ta musulunci ta gudu suka yi imani ba ta ba suka ji tsoron Allah da ba ta na alaihi barakatun min sama wato sai Allah ya bude mana wato arzikin sama sa'annan ya bude mana albarkatun kasa walakin kaza mu sai dai muka karya da littafin Allah muka yi imani da littafin Allah muka yi aiki da littafin Allah muka zaɓi son zuciya mu saboda sama da doka da Allah ya kinda ya mana wanda ya halice ka wanda ya baka lafiya ya baka iko numfashi iskar ne ya bone mana rijiyoyi da koguna ya kewaye saboda mu ji daɗi kada mu wahala wani neman ruwa ka tona rami ka ɗan ka iski albarkatun naka ga ruwa ga gonaki ga itatuwa suna daya saboda zulmanmu da sabon mu ga Allah fa akhadnahu fi Allah ya kama mu da wannan laifi ya zama na karike da kama mu baka san da sai kamar da dari bai da ba saboda laifi muka dauki addinin musulunci muka mai da shi kasance muka kasance addinin musulunci muka dauki rayuwa ta duniya boko muka fifita sai ka ga uwa yanzu nan da ga kowace uwa an gani kawai yana jiran sakamako yaro zai samu bibitin a zai samu tafi wanda kai ba ana tunani yaya yanzu da aka barwa wasu ba su gama jaraba wasu sun gama iyaye kawai hankali gaba daya kuɗaɗin siyarar wasu hai amma kuwa bai damu sai ya karanci ya zai samu ne ya san ya tsarki ba bai iya sallah ba bai iya wanka ba bai ban san menene taimama ba ban san menene kafiya ba ba ban san menene ba ga ina abubuwa da dama amma za ka ga yaron da ya tashi yana maka yare ta yahudawa ko yare ta nasaru za ka ɗauka ubangi ba su ne alhali ne kokari ne da dacewa muka koya mu ya tayi mu su za su koyi wannan sana'a amma sai ka ga yarinya ko yaro da yake karanta maka alƙur'ani ne sauka saboda sakanci na iyaye kuma Allah ya ce wala nan alanna ladina qutila ilayhi mutane da Allah ya ce da annabawa sai Allah ya tambayi wannan al'umma Allah ya tambayi al'umma annabawa na sun zo muku da ayoyi na da aka zo muku da ayoyi na kun yi imani kun yi aiki da abin da nake idan mutane da ga yadda annabawa to ba sai Allah wannan salan nan ne sai Allah ya tara annabawa ya ce da nan babu ayoyi na nake kun ta kun ta sai sahabat su ya kafin misali mun kita kuma kita ba Allah kai inna kai ne masalin dai shine Allah yake cewa fa kaifa idza jina min kulli ummatin bi shahid ya ina ka zuwa kowace al'umma da mai bada sai da akanta wa jina bika muka zo da kai ya Muhammad ala haula shahida akan annabawa da sauran al'umma gaba daya ka kasance mai bada sai da aka san cewa gobe kiyama aiki ka da kuka da girman kanka da rashin ibadanka da rashin tsayuwanka kan hanyar Allah da rashin miƙewa a kan ka koyi addinin Allah da gaske domin ka sanya za ka bauta ma Allah idan ya kasance haka sai ka ga Allah ya dauke albarka a zuciyarka kana kasuwanci sai ka ga babu yi ka je ka yi a kasuwa ba inda yake kai ta yawo ka ga wahala kawai da idan ka fita kaɗan sai ka
to abokan ka samu da sama albarka yanzu da kana da dukiya amma idan ka fada dukiya babu albarka kai noma ka girbe duka da ka siya a kasuwa ya kuma kare ba noman da kai babu da ka ci tsada sa'an nan ka kai wahala a nome ma ka nemi taki sa'an nan a girbe maka ka biya su sa'an nan ga nan za ka yi da ai mutane sun saki Allah sai Allah mai dauke musu albarka sai aya daga aya na uku بعدها فإن الله تعالى ينكر على أهل القرى Allah yana wato Allah yana inkari akan mutanen alƙarya don zaɓin wato sakatin su muwabbin Allah yana zargin su ana tamadini akan yadda suka tori wa Isra'ili da tori wasu alal bafi akan barna za ka ga mutum yana yanka gaskiya da bar gaskiya saboda tara ma wani ƙasa saboda samun sai duniya kaga masu wa'azi masu tafsiri ga aya yana magana saboda mutumin kila yana saurari shi ke da zai karkata wannan aya saboda kada zai ci kada ya bata tefare kada ya bata abin da ke gobe wace bada wa Allah ke bada wace ana wa Allah ke ana wa idan Allah ya ce ka baki Allah ya dauki alƙawari Allah ya ce ka na zuko kuma iya ni nake ciyar da ku ni nake dauke da tawayan ku lafiyan ku cin ku shanku gaba ne Allah ya daina hannun arzikin ku Allah wa man yattaqi Allah yaj'al lahu makhraja duk inda kake kai kai kokari ku tsoron Allah don wanda yake tsoron Allah Allah ya ba shi mafita duk mutumin da ka tafi da tsoron Allah wallahi babu albarka da kai dai kasance cikin wahala cikin duniya yana gani na cikin walwala amma wallahi yana cikin wahala sa'annan bayan rantsuwar shi sai ya yi shekari wallahi ya ga cewa mai hakika yana shi da kanki yana nama yana cewa rasul ji'un ya ubangiji ina ma a dawo da ni duniya da abi a'malu salih fi ma tara ya Allah dan aikata ayyuka gari ayyuka na kwarai tun da yanzu ga na tabbatar ba aikata ayyuka na gari ba a dawo da ni duniya a ga irin gyara aiki na da zai Allah ya kina babu dawowa duniya bayan mutuwa mu'ajaban min auri min hali Allah yana mamakin halin dan adam ga littafi ana karanta mana amma sai kaga mutum ya yi imani yana jin ana kiran sallah ya yi sallah yana ji Allah ya hana kaza sa'an kaga mutum yana zuwa ga sabon Allah fa yaqulu jalla afa amina ahlul qura yanzu mutanen garuruwan nan yanzu sun amince a yaki yau ba suna bayanar yanzu azaba kawai cikin dare ke Allah ya kanko da azaba kuna kwanci hankali ka kwanci baka sa amma ni wani abu da safi ka da cutarwa ba kawai cikin dare ka ce Allah ya nuna da da azaba ba mun na ji suna cikin bacci ai azhari ma nazara fi man qabla Allah ya ce abin da ya shafi mutanen farko na dakon azaba wanda ka kunja ya ce wannan aya ne kisoshin da Allah ya ba mu kunja ya ce shi labarin su annabi Nuh kunja ya ce shi annabi Nuh kunja ya ce shi Allah ya kawo mana wa'annan labarin domin shirya ko kama idan ba haka ba abin da ya tanda mutanen farko shi yake a kan ma'ana da rabi man qabla abin da Allah ya saukar da wa'anda suka shuɗe farko fa'aminu an yi asiyahun azaban lailan sun yadda Allah ya sauko musu da azaba cikin dare wa hum na'imun suna cikin bacci a wa amina ahlul qura Allah yake cewa yanzu za ku damu da kuna ku an yi asiyahun ba kuna Allah ya sauko da azaba Tuhan a cikin lokacin hannu wa hum yal'abu a lokacin mutum ya kaga sai na cikin wasa awa ila ahli qura yanzu mutane sun sakaci wa amanu sun yadda sun gamsu an yati yau azabuna ko an Allah ya zulube su da azaba cikin hanci lokacin mariki kamar a ce ma da ya karfe tara zuwa karfe 11 wa hum fi a'malihim allati la ta'udu alayhi suna cikin ayyukan allati la ta'udu alayhi bi khairin ka annaha lahi kana tuna gani kaman ba abu da zai dawo na wahala suna cikin wasa ka annaha lahi wa fal Allah yake
za ka ce irin wasan yara kanan yar abu na biya suna wasa da rayuwar duniya. Allah ya ce a ba'ani da masu Allah yanzu sun aminta da kamun Allah a ƙarfafun in haruna yanzu shi ke nan wato kakatar su yana tagantar da su suna jin daɗin takaduwa da barin addinin Allah da fikar da tarbiyyar yaya da barin yaya suna lalacewa aka zafi rayuwa ta duniya saboda yaro ya zama likita saboda yaro ya zama alkali saboda yaro ya zama wani a kasa amma aka manta da cewa ne shafin Allah cikin dacewa yaro a koya ma yara domin yara su tashi da mai tuba da kyakkyawa su tashi da tsoron Allah da imanin Allah imanin annabin Allah sa'an nan a nan ne aka ce za mu imani iyaye ya ku kasance na tsoron iyaye amma duk da haka iyaye suka kasa ba ma yaya tarbiyya da gari su ma iyaye ba su ɗauki tarbiyya da gari ba su karantar da mata ya kuma su kansu iyayen ba su tafi sun yi mai sanin ba ana tafiya ne kawai cikin dubu ana lalibe ko ba bai san ibada ba kowa ba ta san ibada ba ya sun gadi cikin dubu na bata amma duk da aka zaga bai da su ba bayan da aka a cikin shakatawa ana ganin shi wayo al'adun kuwa Allah ya cewa in dai babban shakatawa ne kawai kai imani da haka ne ga Allah ya ce mu Allah ya yi mana sauƙin ummatu Muhammad Allah ya sauke mai da ummatin da dinna mu ne fiye al'umma da Allah ya dawo da shi gaba da muna da ma'arufi saboda muna kuma da kyakkyawan aiki wadan auna ne munga saboda muna hari da muna da ayyuka shine Allah ya bibita mu da kuma khairu ummati ukhrijat lin-nas wa tijratina iyahum fa aminu masalla mutane wato dorewa mutane cikin sabon Allah mutum ya dore kan zina kan shan giya kan cin rashawa kan cin amana kan zalunci kan fashi da ƙarya yawan wato ƙarya da sauransu irin wa'annan sai kai ga cewa mutum ya yi sai nan azabar Allah me yasa mutum ya yi da kamun Allah saboda yana da sanin cewa ne bayan rayuwar duniya akwai kwanciya a gidan akwai kwanciya a gaba innahu fi dhalika khasirun da aka ga mutuwa wannan lokacin ya yi asara ya tafi in la ya'manu makra Allah illa al-qawm babu mutum da zai taga ya bar ibadan Allah yana shiga ayoyin Allah ana karantawa mu ji tsoron Allah ala tattakun ba za ku ji tsoron Allah ba ala tattakun ba za ku ji tsoron Allah ba duk wani annabi yana cewa fattakullaha wa atiqun ku ji tsoron Allah ku yi da'a ga annabin zamani amma sai ka ga mutane a sun karyata wannan annabi me yasa sabida ila don ba ga Allah ba ido biyu ila don ba ga malaiku ba suna yawo kan kasa kawai dan sun ji kawai malaikun ba a ganin su ila shi yasa mutum ya yau ka ga mutum da mota ka ga wani ya tsada gida daga dari shi ne ke burge ka mutum yana da gidan gona ya zuba shanu a ce maka shanu ga suna kai 1000 ko kai 10,000 ko kai 30,000 na shi ne wanda ake cewa wannan shanu ta ya yi da fitar da cikin rauni ko ka ga mutum a ce maka motoci yake sayarwa ko kamfanoni yake da shi ko kuwa ɗan kasuwa ne yana da jari na fitar hankali wannan ne shi ke rudar da shi daga bin Allah da wannan Allah sai ka ga mutum ya wayi gari wato tattalin arziki da kwanayin dukiyar ta kasa bunƙasa ya janyo shi wurin saba ma Allah saba wa manzon Allah yau idan kana wa'azi akan waɗanda suke rage mutu suke rage ma'auni waɗanda suke kawo jakunkuna a cike sa'annan suna rage abin da yake ciki gashi abu an rubuta a cikin fata kilo ko sai ka kilo sai ka ga mutum ya rage rabi ko kuma ya rage tara ko ya rage 1 kilo a kowane ko a cikin 1 kilo in kai magana sai a kai kara sai a ce ai ana zagin mai akwai wani babba wanda Allah na karanta in an a ce yana ɗaukar suna a matsayin mai daraja babba shi ne wanda yake girma masu kan domin Allah yake cewa inna akramakum inda Allah wanda ke kowa ɗaukaka da tsoron Allah da soyuwa a wurin Allah annabi ce mafi alheri al'umma soyayya a wurin Allah da daraja shine al'afu wanda yake tsoron Allah kenan babba a wurin Allah shi wanda ke kowa tsoron Allah akwai waɗanda suke taka dokan Allah irin shugabanni Allah ya ce awalan yahdi lil ladina yarithuna al-ard an
ake bai zuwa mutane ba awalan yahdi alladhina yarithuna al-ard ake Allah bai bayyana wa mutane ba hadakan mutane farko kafin Allah ya anye halitti annabi Adam akwai mutane da suka zauna cikin duniya da ana cin su baruja suka saba ma Allah suka kai ƙololuwa wurin sabon Allah suka zubar da jini iya zubarwa Allah ya tafi su a ƙasa yadda ya ce in ne da ina su abin khalifa dan sanya khalifa na mutum ba a jan ba a doron ƙasa sai malaiku su cewa a ta ji hada fiha mun yi fiha yanzu za ka sake mai da wanda zai sake barna a ƙasa wa ya fi dima ya zubar da jini wa na mu yusabtu bi amrika ga muna nan muna ta ambatonka muna ta zagake ka muna ta zikiri dare da rana wa nuqaddiru lak muna girmama ka kada in ya zama mana tare Allah ya ce na san abin da kuka yi menene Allah ya yi kana da gidan Allah ya yi kana da gidan nan nima wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsi wa man kafara fa inna ma alayha wanda ya kafurta ya rage naci wanda ya bi shari'a wallahi shine wa man shakara wanda ya gode wa Allah akan hadija mai waye da godiya mutumin da ya gode ma Allah wanda ya san cewa Allah ya ba shi lafiya ya ji kira sallah sai ce ba ina jin gode wa Allah sai ya yana gode wa Allah da ya kamar a ce Allah bai bayyana mana ba lillazina yarithuna al-ard wanda Allah ya gajar mu da kasa wannan kasar akwai al'umman da suka zauna a cikin ta amma da suka saba ma Allah sai Allah ya kada su gabaki ne min ba'di ahliha bayan tafiyan wayannan Allah ya kawo wayannan bayan wayannan sun yi Allah ya kada su ya kawo wasu Allah na sha wa sallahu bi dhunubi Allah ya idan muka ga dama za mu tafiye da riba wa nabba wa la qulubi Allah ya sai shafi bukatan su ba mu la yasma'u ga shi ana wa'azi suna ji amma wata shi take da ga kiriya a gaba kan yana ganin kiriya da shi ake magana da ke Qur'ani ke magana ya san yana aikata laifi sai shi ya bari min yana cewa ta yan wasu wani ke tabo kai kan Qur'ani ka wani kanka ne ka dinga sake yin sai ka kana ne ga laifi ai am ya alladina yaduna al-ard wa idza aka gadar su da kasa wa idza aka halakar su ya halatta ma wani zuwa duniya min ba'di ahliha bayan Allah ya halaka wancan wa lam yatabayyana lahum ba'da ati wancan halakan mutane farkon da bai kasance mana aya ba wa lam ya'lamu sai wayannan ba sauke su ba a matsayin masu sun san suna da sani amma ba sauke su kamar aya ba kamar darasi yadda ce anna launa kyau lallai mu idan muka ga dama a famna ku da zunubi da Allah ya kama ka da zunubi wallahi kama ka da zunubi nan ba da Allah ya halaka duniya kana cikin ganiya a wannan duniya a zamanin mun nan ba yake cikin kasa ba kamar su sai su nawa aka yi a nan ana nan Allah ba yi ambaliyar ruwa ba a wani kasa ta ce muna rayu ga shawayoyin jama'a sai ka ga trailer camion da girman ta duka ka ganta kamar ta kace aka ruwa ka ga mota duk nauyin ta ga sanar tana gudu akan ruwa aka san wannan ruwa ke ta azaba kana gani ka ruwa ne amma cikin ta wa'inda suke shiga ciki su kawai suka san me suke dandanawa ai ba wai Allah ya kasa kama mu bane Allah ya jinkirta ma ne saboda ila wannan zai kasance aya gare mu mutane nawa suna cikin club da dare suna takatawa Allah ya nan kata club gaba daya sai ka ga gaba ki daya wa'annan club din da kama da wuta daga cewa Allah ya girgiza club din kasa kawai Allah ya bude duka cikin jahannama bai faru ba a wannan zamanin duk ga suna cikin ga duka bude za ka ga abubuwan mamaki irin da Allah ya kama mutane ba a samu mace wanda ta dauki Qur'ani ta wutar Allah ya mai ta dabba ba so nawa hakan ya faru amma sai ka ga mutum ya kasa wato wannan abu mai mafi ya zama mai darasi sai ka ga bai zama darasi ga mutane Allah ya kawo aya mutum na ganin aya ka duba direba
direba idan yana gudu da mota ya taka mota na kan 180 yana zuwa wata kwana sai ya ga ai yanzu nan an yi hatsari ga wani mutum kan shi kan kafa kan an yi kule kubura gaba ɗaya ba wanda ya fita sai ka gami yana taka mota na a sisai in ya samu likitan asin ya masa sai ya kore kwano ya taka ta da 180 ne sai ya zo na kwana ya ga wata hatsari an yi sai ya yi tsoro sai ya rage minti 10 ya yi ya bayanan sai ya kure mota to haka ɗan adam idan makocin ka ya rasu a lokacin da ake mai ganari ka duba mana mutum duk duke idan aka dauke shi za mu wanka a kalori sai yara ce mutum zai sami zai baki zai wani a kan yaya za a wani shi a kalori a kai kuma na gareji dakin mota sai a bude dakin mota a fitar da mota wanda mai gidan da abin da ke gidan duka na shi amma yau ya zama gawa a lokacin ba za mu wanka ba sai a dakin mota a biya cikin a bai wanka idan da ake za a biya cikin ya ne shantojin nan na jarari da ya yi suke a kan a shirya an taɓa samun da shadda ne kawai za su ɗauki dukiya mai kawai suna kashewa ba kuma bayan ya mutu ba littafin ya kashe ba nawa littafin kuma ke sai ka ga cewa an yi wata a ɗauki ruwan ba ga dukiya suka yi alaƙin mamaki kowa ya dawo a lokacin da za a dawo nan ranka ta riga ta da bisa ba ta dawo tana iya maka wata biyu ko kuma ta baki wani abin aiki ta yi kyau ko kuma wani lalacewar mutane aiki na tabbas duk aikin da muke yi a kewa to ana rubutawa da muka je kama sai aka rubuta aka rubuta na cikin jikin nan ba tare da shiri wani yau ta baki sai mutum yana cewa ina za ku kai in kafin nan a yi mai wanka irin wanda mutum ya mutu yanzu nan ya ce kamar yanzu mutum ya mutu a ce sai da safe wallahi ba ruwa wannan ana nan kawai a gaba in ya so ku bacci a wurin aiki ne ya zama a kai a bacci ma tsuntsaye su dauke shi a cikin tsuntsaye sai Allah ya dandana mai azaba kuma dai ba ruwa Allah kawai akwai da Allah yake cewa amin mu yi imani mu bi dokan Allah bin dokan Allah nan abu ne mai sauki amma mutum bai zai yi ba yau idan ka duba rayuwarka ka duba makocinka ka duba makotanka wallahi ya kamata a ce kulli ya ishe ka aya shi ne Imam Shafi yake cewa lau ma anzara Allah illa hadhihi sura da kafat da Allah bai saukar da wata aya cikin Alqur'ani ba sai suratul wal asr ita kadai yace wallahi yayi kadara sabida Allah ce wa asr Allah yana da zuwa zamani irin na bin da da kadi dan adam yana cikin asara duk wani dan adam yana cikin asara sai waye Allah ce illa ladina amanu sai wanda ya imani wa amilu salihati aiki da imani aiki da imani shine tsoron Allah shine alladina amanu wa kanu yattaqun wa inda suka yi imani wa kanu yattaquna fi aikin ya dace da imani suna tsarkake Allah suna bin Qur'ani yadda Qur'ani yake suna halatta halal suna haramta haram suna girma wanda Allah ya girma ba ka wuce iyaka suna tsayawa inda Allah ya tsaya wannan shi ne su ne auliya Allah masoya Allah waye masoya Allah wani shi ne wanda yake bin dokan Allah da yin da ya hannu abin da Allah yake ya hannu Allah ya ce kaza haram kani kanta biyayya ga iyaye halal sai kana biyayya ga iyaye har iyaye da suna samu albarka har ka rabu ka rabu da kai Allah ya dauke su ka rabu da iyayenka cikin aminci annabi ce wannan yana daga cikin babban albishi mutumin da ya rabu da iyaye lafiya ya gama samun nasara ya so abin da yake ma kaɗan kawai ka yi ƙoƙari da kyautata aiki ka tsakanin ka da Allah amma sai da ina ya riga mutane suka fi son zuciya sai Allah yake cewa wala taqurrannakum billahi al-gharur kada rudan na duniya ya dauke muku hankali kwata-kwata daga ya wanke muku tsoron Allah ya wanke muku wato waye Allah ku sa kwaɗayin duniya kawai da an yi da wasu rayuwar duniya da son dawama a duniya da son sarauta a duniya da son mulki Allah yake cewa a
awalam yahdi alladhina yarithuna al-ard ati Allah bai bayyana ma wa'inda aka gadar da kasa ba wannan kasan kafin mu zauna a ciki mutane nawa Allah ya halaka Allah ya halaka mutane nawa ina fir'auna an yi zamani ina yake Allah ya ce al-yawma nunajjika bi badalika min bardi takuna liman khalfaka aya yau za mu tsallakar da kai ba za ka nitse cikin wannan ba za mu fitar da kai teku ba za ka taɓa yi a'a Allah ya ce al-yawma nunajjika za mu fito da kai daga cikin teku mu ba gangan jikinka bai zai rike ba ɗan babu wani allura haka nan kadai Allah ya bar Fir'auna yake da yakuna liman khalfaka aya da ainihin sarakunan zamani shugabannin zamani waɗanda suke daga kansu don Allah ya ba su da bai kana kare ya kada kawai don kana mulkan mutane miliyan ɗaya ko miliyan biyu a baka kuɗin su kai musu aiki ka ɗauki kuɗin ka kai bankunan waje a lokacin da Allah ya tabbaci waɗannan shugabanni ina koje ya hanya kaza wallahi an ba mu kuɗin yanzu kan jama'a kun kwanta har gobe Allah ya yi kaza duk wanda aka ce wani yana shugabantar ku ga haƙƙin ku na gasa suka danne suka yi wata da wannan dukiyar kada ka yafi Allah ya yi aka ce idan wani lokacin zaɓe ka zaɓi mutum wanda kake ganin zai maka aiki na gari wanda kake ganin mutumin kirki ne mutum ne mai imani mutum ne kowa ya tebe shi iyaye an ce wani zai adalci a zaɓe ki ka zaɓe ki saboda kana sa rai zai maka aiki wallahi ka zaɓe mutumin kirki sa'annan maimakon ya muku adalci sai ka tara dukiyar garin gaba ɗaya na dulmiyarwa yana yanke ga dama yana bukata to ya jira inda aka rabbika kama wanda Allah zai mai Allah zai kama shi irin kamun Fir'auna Allah yake cewa bi fa akhadnahu akhdan wabila sai muka tamke shi tamka mai tsanani sabida ne fa asa Fir'auna rasul Fir'auna duk sarauta duk mulkin da Allah ya ba shi amma ne sai wannan ni'imar da girman kai da kaurin kai sai ya dauke shi yana cewa alaisa hadhihi al-anhar tajri min tahti ake kunna ba tana gudu saboda kafin mulki na ba ya fita ya ce ana rabbukum fa azara fanada yayye kuwa a cikin gari yake a yada a sanarwa kuma ina bukatar kowa kawai da kwakwata a hannu suka zo fanada bayan ya kira amaru sai ce fa qala ana rabbukum al-a'la sai ce ne ubangiji fa madada fa tuni a ya tara masu tsafi gaba daya yake wannan ya ce mun ya zo da aya sai yace idan kai annabi ne ka bashar ka nuna mun aya ba an ka abahu sai yace ba sallaki fa idza ayatu daqa sai ga ta matiya suna mutana sa'annan da ya nuna mai hannunki fa idza baydahu bi naziri faison mai gani ne sai ga hannunki nan ga na haske ba duniya sahara sai ta masu sihiri sai sai ina so ku fafata da wani yana so ya daga kan ke cewa shi an haiko shi da ya ce ma sun ce ma idan muka inda yake menene darajar mu yace inna kullu min al-fadl ko ne farko a fada da suka yi annabi Musa Allah ya ba shi rinjaye fa qul iya sahara musajidin gaba da safari da qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa akan ne saboda gaskiya wa'annan duka Allah yana nuna mana Qur'ani Allah bai aiko annabi za ka ga annabi da Allah zai fito kana gani sai da kun masu bin da kana gani duk wanda za ka ga yana da'awa ta musulunci mai wa'azi limami ne jari za ka sami a asalin su za ka sami shi ne kana gani Allah yana renon talakawa ko yake ba su ne yake ta su da fitita za ka ga aka ce shi ilimi Allah na ɗaukaka gidan da ba a san tabbatar bai su zaki ma da da gidan da ba ta da ke ciki ma ba a san da ita ba amma saboda littafin Allah saboda littafin Allah al-Qur'ani yana da gidan da sai ana cewa wani mu duba da farko sai da jami'i za ba su da wannan shine kaɗan daga cikin ilimi
Allah yake cewa yarfa ilahu ladina amanu minkum kallati wal ladina utul ilma daraja amma wa inda Allah ya bawa ilimi ya fi da wata daraja sama da masu imani amma ba za mu yi karatuwa yau a ce masu tijo ne ta za su ga duka ne da ilimi wallahi suka ga cewa ya yi kaɗan yanzu ga wannan azumi a wata ɗaya ne da ake wannan wa'azi wata ɗaya nan ka duba unguwan nan gaba ɗaya yawan yin unguwan nan idan ka duba masu zuwa wurin tafsirai da safe da masu zuwa wurin tafsirai da rana ka kiyasta irin su sai ka haɗa yin unguwan za ka ga wani kan tun da ramadan ya shiga har zuwa yau bai je tafsirin ba bai buɗe qur'ani ba kawai duniya kawai ake nema ina za ka yi rayuwa in ya sani ne annabi ya ce a wannan zamani da ƙyar mutum ya aura su in ya aura su ce ya ce ma wanda ke tina wata ba'i al'umma ta mafi yawa ce ta mutu ce ne zuwa sama shi ce ya muka sallaci wannan masallaci ya tafi ya bar marayu haka wata rana zan tafi ba yara haka za ka tafi bar yara ka gyara kafin ka baki Allah yake cewa yau ma da yau ba umma kun gwada ba ne wallahi ranar lahira nan Allah yake cewa yake ce ranar da la ya ba umma da dukiya ka ba ta amfani wala ba mu da ka ba ta amfani ka ba illa man ada Allah bi amri sabi sai mutumin da yake wa Allah da lafiya aiki dukiya ka lafiya lau aiki ka kyakkyawa wanda aikin ki ne kyau in ma in ya shige ga gabari Allah ya ce yusabbitu lahu alladhina amanu bi qawli sabi sai wanda Allah ya jari in aka ce mai marrabuka sa'annan Allah ya ba shi iko ya magana amma idan akwai munafiki da makakashiya aka tattare da kai dangane da musulunci ga kan malami ne amma munafiki wallahi sai Allah ya hana ka a ce ma marrabuka sai Allah ya hada ka da jahilan duka daya sai ka ce baka sani ba man na biyu ka baka sani ba kawai malaiku su tsara gaba a kama su ta maka aiki sabida me sabida ga karatun amma me ka da wasu wannan karatu na sami annabina ya tabura bi ayati la kama na fadi ka da wuce ka sai da imani ka sai baka walam ya'lamu anna law nasha'a asabnahu Allah yake ba sani ba ina da sani to sai in Allah ya ga dama yanzu nan Allah na ce zai wani adam ba mu san wannan kana ji kana gani rai zai fita uba na ji yana gani rai zai fita mutum ba mana shugaban Najeriya a wacce a kasar su sojoji da bindigogi a zarafi zai zare ba san ma yan wallahi aka fashin gaba ne ana cewa ne ga da sojoji sa'an nan ga gardin ko yana sai al-musafa da bindigogi a cikin da hasashe yana gani kura ya rasa mutum balagara ne wanda yake da ƙasa daula guda tana ƙarƙashin sa amma aka zo aka ɗauki rai ba iya koyi ba balagara ni balagara kai wallahi ba wanda zai fitar da mutum yin gyara ka gyara wallahi kin san wani yanzu wani duk abin da ake fahimta wallahi sai wanda Allah ya ga dama da hijja domin Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha kai wa'azi kawai amma ba ka iya shirya da wanda kake so Allah ke shirya da wanda ya yanzu a wannan wa'azi wani wallahi ya ce yanzu a wannan wa'azi wani kan bai canza ba wannan wa'azi da ka kasance mai azaba hujja gobe kiyama rana kaza lokaci kaza bayan da aka 22 ga watan Ramadan ranar Asabar aka yi wa'azi magana kan ka za ka gyara aiki baka gyara ba da sati da muka tafiya cikin rayuwarka me za ka yi ba za a sa ɗan wuta ba sai malaiku sun ce mai illa qala lahum khazanatuha masu tsaron wuta a nan da ake kun rusulun ne ko masu gargadi ba su zo muku ba a nan ya ake kun nabi mai gargadi bai zo muku ba za ka ga mutum zai ce mana ya zo ne ba ka dafna mun karyata haka idan ka yi wa'azi ana so ka yi aiki da wa'azi kama aqamna alladhina warithu diyarahum kamar yadda wa'inda suka gaji kasa bayan annabi Adam Allah ya gadar wa annabi Nuhu ya turo a annabi Nuhu da annabi Nuhu suka karyata Allah
Allah ya zo ya sake turo annabi Hud suka karyata, Allah ya turo annabi Lut suka karyata, Allah ya turo annabi Salih suka karyata, Allah ya turo annabi Shu'aib suka karyata. Yau ga shi nan gobe za mu ga ya Fir'auna ya tare da annabi Musa. Dama kisa ya fi da Allah ya turo a cikin Arab saboda mu gyara aikin. Wani to ziyara bai zo bikin. Sai Allah ya tafiyar da wa'ita maimakon mu gyara. Sai muka zo muka ci gaba da ainihi muka ci gaba da zama a cikin wannan tuku na saba ma Allah wa nasbawa ala qulubi Allah ki sai muka shafe shi ba ina kafirai Allah ya ce inna ladina kafaru ya Muhammad kaga wa'innan inna ladina kafaru kaga wa'innan da suka kafirta sawa'un alaihim a'andaka kaga daidai a wurin su kai musu wa'azi ma daidai ba kai musu wa'azi ba ma da yi ba taba imani ba kata Allah ala qulubi hatta ya jadi itu wa ala absarihim ghashawa Allah ya riga ya sa ya na idan ba su bai imani ba al'umma wai al'umma da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam suka ga rana wata da girmanta wata ta tsaki wata ya fadi suka ga abin da yake cikin watan da kanta da kamar watan yake ashhadu an la ilaha illallah wa anna rasulullah amma duk da kaskace sahiru rabbi annabi masjidi ne azim babba wa nabba wa la qulubi Allah ya kinka ta ku duka cikin zukatan ba hum la yasma'un ba ta taba jin ayoyin Allah da imani ana karanta alqur'ani haka abu yake da ka ga mutum ya ji ya mulai ya ji kowa yana roƙon Allah Allah bai an kawo sani da abin da yake rayuwa da haramun duke shi haramun ne tarbiyyar da yanki bai tarbiyyar da su akan musulunci ba shi kanki bai san abin da Allah yake in Allah ya ba su lahira shi bai da lahira mun saki duniya muka saki lahira Allah ya ce wal akhiratu khairun wa abqa wal akhiratu khairun wa abqa rayuwa ta lahira ta fi alheri wa abqa ita ce rayuwar da ba ta karewa khalidina fiha kai Allah idan in aljanna suka shiga Allah zai ce musu me kuke nema sai ya Allah bai kuma za mu yi ma bayan irin wannan kyautar da kai mana abin da ban taɓa gani ba wata kina ai ba mu san aljanna nan haka bane sai amma ne ta ayyuka ne ki bane dan da ku yanzu abin da nake son tsara muku da shi yarda na ta tabbata akan ku har abada ba za ku fita wannan gidan ba khalidina fiha sai ka ga in aljanna na tsalli ka duba dan haya mana da ka biya kudin wata shida kullum kwana daya ya tafi in kai haka sai ka ga cewa gobe kudin ka zai gani haka nan kullum numfashi ka na rabuwa a kwana a tashi akwai wanda kila a cikin wannan Allah ya rubuta da zai yi ba kiji Ramadan din nan bai da rabuwa cikin yi cikin mu na kila Allah ya rubuta haka Allah ya sa mutum ya cika da imani me yasa Allah ya haka Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi was-samarat Allah ya ce wa bashir as-sabirin kai albishir da masu hakuri Allah jina idza asabatu musiba wanda idan Allah ya jarabta imanin su qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sai ga Allah ce kuma ga Allah mutabbi da Allah da su Allah ya jarabce su Allah ya kwace dukiya Allah ya kwace kaza lafiya Allah ya girgiza su sannan ana zagi da san ana tsunguma su ya ce na a hana amma duk da haka in musiba ta wuce ce inna lillahi wa inna ilaihi ya Allah ya rika mu kuma ka rika makoma kai ka kawo ku duniya kuma ka rika da ku za ka ga mutum ya koma ga Allah wani kuma Allah ya tafi da mai arziki da Allah yake yaki da Allah yake yaki mu duba mana ƙaruna yayin da Annabi Musa yaƙi yake yi da Annabi Musa har da ya kai wa'azin yanzu kam yaƙi ma zuciyar ta riga ta ƙeƙashe sai ya ɗauki wata karuwa sai ya dinga da ita yake ki ɗauki alƙawari zan ba ki mako dai kaza ki ce Musa ya mutu bayan Annabi Musa ya tara jama'a gari suka haɗu ya yi hudu ba mai zafi ya zaburar da mutane kan tsoron Allah sai matan kace wani tsoron Allah bayan kai ya mutu akwai wulakancin da ya ka Musa bai daka mata tsawa sai take aiko ne a nan
ya ce kasa kamar shi, kasa ta kama karuna sai yana dariya me ce kamar shi ka san ka ce kana gargadin mutum sanan mutum yana ba dariya ka ta abu da zafi kana ma yaro dan ka fada sai yana dariya bai zai ta ba ya kuri ba bai zai mai kuka ba to abin da zafi kuma sai ko kana dukan ɗanka duka na hakika ba hawaye kuma sai abin da zafi annabi Musa ya ce kasa kama shi kasa ta kama ta yi kai gwiwa bai da tara ba yana dariya yana mai saboda shi Allah ya ba shi dukiya sai a duniya Allah bai ba mu wani dukiya irin tsaruna gona aka ba shi iri da ya je shuka kamar ka baiwa ne ko a ce ma kankana kula bai kana da ya shuka ko a ce ma kwarya da ya shuka lokacin da ya yi ya zo ya ce a zo a girbi a sai a ce kai kasuwa sai Allah ya ba shi basira ya kankana mana kankanan da kai zaki da ya buɗe sai ga dinari ne ba kankana a ce kwarya ne ya buɗe ya ga ya kage kace ta kai a kai ta kasuwa da ya buɗe sai ga cikin ta gaba da ƴaƴan dinari ne kawai sai ce masu aiki kun san wani abu ne aikin nan mu fashi sai sati ne kowa ya zo sai ya yi damara kawai yana aiki shi kadai ya tara dukiyar shi kakau aka ce ma mukullai kawai mukullai na toto na magazin aka ce lodin rakuwai 40 mukullai shi wanda mukullan nan kawai a ce ma mukullai khaza'inul ard wanda Allah ya mai gasi wanda ya baiwa duk inda ka je ka mutu da ce ma yanzu duk inda ka je za ka samu ta kawai akwai wani wanda ya buga kirki a Najeriya yace in ka tsaya a bakin titi kai le tamam mota na da wuce ba mota ne suna ba saboda yana da motocin ne kuma dai to ga ya mun irin wa'annan Allah ya ba mu arziki ya ba shi wannan amma sai zai yaki da Allah wanda ya taba annabi Allah ya taba da Allah ya kama shi da ya wuya sai idon shi fara kadawa bai nadama annabi Musa ya ce kasa haɗe Allah ya ce annabi ce yana tafiya tun wannan lokacin yana tafiya a kullum yana ƙara nisa yana ƙara nitsewa bai zai kai ƙasa ta bakwai ba sai lokacin da za a kusan kawo yana kai ƙasa ta bakwai ana kusan kawo kiyama na tsaya aka san cewa mai ƙasa ba ƙaramin tafiya ba shekara nawa annabi yanzu dai annabi da shigar shi Madina shekara 1438 in ka hada da shekara 10 na shigar shi Madina da 48 kaɗan ya rage ya shiga shekara 1500 bawan Allah ne yana tafiya tsakanin annabi Muhammad da annabi Isa shekara 500 tsakanin annabi Isa da annabi Musa shekara 500 da wani abu haka Allah yake tsakanin annabawa manzo kafin manzo ya rufi addini ta lalace ya da turo manzo amma Allah da turo annabawa kamar yanzu annabi Muhammad Allah ne rasuwa sai sahabbai suka tashi annabi ce wallahi walau kana ba'di nabiyya da ake bayana ko annabi su da kana ba yake da Umar annabi da akwai annabi bayana sai wallahi da Umar saboda Umar in yi magana sai Allah ya kuda yanzu yi ga yake za ta fita unguwa yanzu Hafsa haka za ta fita unguwa ko rubi ba sai ga ba shiri ta ce za ta fita sai ta san ka mata magana ma annabi ya ko yake Hafsa da kai nake ba yanzu haka za ki fita unguwa sai ya ce ba da fasa sai ga za ta ina magana kina da ba babana ga miji na bai magana ba shi ne yake Allah yake magana da shi ya kyale ni zan fita sa'annan kai kana magana Umar ya ce bata taka kofar gida ba sai ga Jibril ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudina alayhinna min jalabibihin Allah ya saukar da aya ta ilimi yana goyon bayan kuma
yake kawo shi da mutane. Annabi yake akan giya ta sanadiyar kamar kuma yake fira da Allah. In Allah ya saukar da aya sai Umar ya Allah ta kara mana bayani don Umar yana san giya ala ayati ha. Amma da Allah yake ba an ce mun tawo ne cikin da aina an gama da Allah. Kuma sai haka kafin ya musulunta Allah ya saukar da wannan sura da ana karantawa da ya kafi takardar na hannun yake yana karanta sai ga ba ma anzalna alayka alqur'ana litaska don lokacin duka ɗaya ko kafi da tabuni yayin ana karatu alqur'ani don lokacin ko sai ke ina ce tafiya kuma na ga ka dage sai abin da kake sai ce wallahi annabi yau nake bukata ya ishe mu yau da zai kwana kan kasa yanzu da kuka kace annabi ka fara da gidanka ba sai ce me sai ka fara da gidanka wanke sai ce kama tana kana da yake tun yau ai an dare sai kana bala'i ga ita ya kona kawai yanzu yana zuwa kofar gidan sai jika rasar zuwa ai sai taka sai da taka da ta yana shiga malami da kashin gado ya aka yi ya kama yanki yake mai kama littafin nan ya daka mata mani ya kara mata mani kila za ta daddara sai ba ta daddara ba gaske ya kuma in za ka tashi ne ba za ta taɓa bari mana shi sai ce kwani ta ce ba za ki ba ka ba za ka masu da ba ku duba irin wa'inan diga-digan duka duk safin sun tafi Allah ya yi amfani da doki da mutum sa'an nan ka ga mutum a yanzu irin su Abu Jahal din da suka cikin musulunci suka nuna kiyayya ga annabi ba abin da bai wa annabi ba ina yake ina su Abu Lahab wanda ya daga hannun yasa yana nuna ma annabi ina yake annabi ne tana babba da sai ne nake biya inna wa'ada Allah haqqa alqawli anna gaskiya yake wala ta qurana kum hayatu dunya wala ta qurana kum billahi baru duniya ta mu ya Hamza ya wannan kai ya Abu Jahl abinda nake ji amma gaskiya sai Umar yake cewa ya tafi ba yanzu wa'annan gawa wati yau za su jita sai to wata ce jita ce kuma kai to irin wa'annan sai daga mutum a wannan zamani yana ganin Allah ya baka gida ya baka mace kyakkyawa ya baka ƴaƴa masu ilimi wannan yana da inam wannan yana da madrid wannan yana da kaza sai kana daga tanka kana ganin cewa abu kowa idan Allah ya tsara ka yi kenan numfashi ne ana zare numfashi na kaga wannan abin da kake ka kama nan duka aikin banza mota ya zama na wani gida ya zama na wani taimakon makaranta mun da aka ne za ka bai taimakon makaranta wani alƙali ne ta halin alƙali aka zo da mai ba rika kuma na taimaka mana mana hamu shi na wannan makaranta muna so mu rufa ga damuna ya zo ce gaskiya ba wai jiman da gaban wannan gini mun ba ta ga gare ni na ta samu aka ce ba wani sai Allah ya kawo wani yaro shekara 20 da kafin zuwa 30 da ya zo ya rufe makarantar ya zuba kujeru ya sa sai plasta ya sa da na kasa ya yi komi da komi ya ce idan wani abu ya taso a ne ya tafi a sati Allah mai rasuwa shi kuma barista a sati Allah mai rasuwa sai ga barista yana da mata hudu ya gama gida zai tare bai tare ba sai matan kowace ta daura aure sai ta zo da sauran gida ga ta kama su baka tare ba baka taimaka ma addini ba sa'annan matan ka in sai suka auwa bayan an daura musu aure sai suka fito ka ga gidan su nan za su tare da mu ka gina mawaye za ka fi shi sa ga yake cewa sabai akwai wanda yake ganin dukiyar magada ya fi masa na sabai ka ya yi fito na ka shi abin da ka fi ka saukar sa'annan ka ba da shi ka bibi wannan halu ala qulubihim ghishawa Allah yake sai muka rufe muka sa yana a zukatan su hatta la ya'u ma yuqalu lahu hatta inda ba za su amfana da abin da ke yi wala yafhamu ma yuradu bi ba za su taɓa fahimtar abin da aka yi da su ba sai mutum ya zo kawai sai mutum ya ce a ya dai sai mun tura
yana ganin kiyama. Allah ya dauki dabbobi kula, arni yana tsaye yana ganin kiyama nan da gaske ne ko ba da gaske ba. Sai Allah ya kira dabbobi kula, wannan sun tsiya ragunan ya tunkuye ta ya kuma ta ciwo, ko kuma ragunan ya tunkuye wancan ragun har ya karya mai kawo. Allah ya sa kan da kawo kai ta rama a lokacin adalci da bayan an gama adalci akan dabbobi, Allah ya ce kun tutura ku kasance su baya sai aka yi tafi. Ya Allah ina ma ni ma da maka mina ya fi aljanna ila man da mauta inda makata. Allah ya inna anzalna azaban qariba mun kan kade azaban qariba azaban nan ba kusa kake. Kada ka dauka wai kiyama sai ya tsaya. Azaba qariban nan mutuwar ka fa kenan azaba ba. In ma ta kira wa in ma kafura, in ma ka dace da godiya kana ta godiya kana alhamdulillah alhamdulillah da bi hadana min hada. Na gode wa Allah da yake da ni ga musulunci ake da wannan gida mai albarka. Ko kuma mutum ya zauna kawai na bayanai اتخذت مع رسول سبيلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني. mutum yana cewa kai tuna ina ma na bi annabi ba ki wani ya halaka yawma ya abdu zalim ala yadai ranar da azali wanda ya zalunci kanshi a duniya yana kizo yatsa ranar da dama ba ta amfani. Hatta yuliku har Allah ya tamke su kama halaka dalila min qablihi kama yadda Allah ya halaka mutane ba. Dan Allah ya ce bidayat ayat da abin da ayatan ke karantarwa. Arada Rahman tabaraka wa ta'ala rahmatan wa ala ibadi. Allah ya fito yana tallata rahmata ga bayi. Wa lam yakun minhum akthar min al-iman. Ba abin da yake Allah yake bukata. Yafi bukata kamar mutum ya yi imani da ya san Allah na da sai da aka shekara 13 ba ya san wannan. Kake la ilaha illallah kawai kike da aljanna dai. La ilaha illallah shekara 13 na sallah babu a shekara ta 13 annabi ya fi Isra'ila mai rayuwa aka ba shi sallah ba a yi azumi ba sam sai da annabi ya Madina sai da shekara 2 a Madina cikin sa'annan Allah ya sauko mun da mai shan Ramadan da ke da Qur'an Allah ya sauka ya yi da dina amanu kutiba da hujja an fara azumi an yi shekara 8 annabi ba duniya ka duba shekaru 20 biyar duka ba a yi ba shekaru abin da 15 gaba daya shekaru 15 na bayan azumi ba kuma na mutane amma sai Allah ya zobe wanda ta azumi shi sami in za ka biya karbiya hankali karbiya hankali idan ana wa ka karbiya hankali in aka za a gina makaranta kakkaci a kan makarantar da ba ta gina ba in aka kawo taimako za a ɗauko littattafai a rasa wa bayan Allah kakkaci a wannan littattafan tana koya ma yara ta addini kuma kin sa'an wasu kuma sai littattafan ta ƙara sadarwa sai a kama a cire kusa in ka je kasuwa da rabar ga littafi akwai wani littafin tafsiri na virtual aka cana sai da littattafan da na duba aka nace a fiye mara fiye sai na duba kasa ana cewa ba na sayarwa ba shi tabi bai halatta ba a yakin da ke sayarwa a kati da biyu ba a kati da biyu ba na kati da biyu ina yake sabida dabinon ba ta isa mu ne wa'inda yadda aka kyara wa dabinon nan yadda yake zuwa garwa kowane gida sai sun samu wannan guda ɗayan nan har da ƙari amma sai abu a raba shi wani ma sai ji labari kawai kila wani ma a masallaci zai ɗaga shi kuma sai to irin wannan al'amura za ga taimako na ko annabi ne ya fito da an kabiri da ga shi nan mai imani ne ga gini ga dukkan sura ta musulunci akwai amma sai ga sai an ba shi wallahi ba gemu ba ne musulunci ba shiga ba ne musulunci Allah yake cewa inna Allah yanzuru ila qulubikum Allah yana ganin zukatan wala yanzuru ila qulubikum bai ganin jiki bai ganin kaurinka bai ganin kyauta bai ganin gajartanka bai ga siratinka Allah yake kawai zuciya ce idan ka ga mutum wai ga gemu ga imani ga kaza sai kai kasuwanci da ka ga ka fita lafiya wani to wallahi bai kasuwanci da mutum ya ga gare kasuwanci da
saboda musulmai da yawa mutum zai zo ya yi ma rantsuwa ya nuna ma shi na Allah ne shi na Allah ne sai ka gama saki jiki da shi gaban ke duniyar da kai duk kusan da kamfani ya za ka yi na kai dan da ke cewa wa tuqa Allah kun ne ke bukata kai tsoron Allah idan ka ji tsoron Allah ka jaga imani ka aljanna kawai inna alladhina amanu wa amilu salihati ya'tihim rabbuhum bi imanihim lalle wanda ke imani suka aikata aika na gari Allah na cikin da su da imani mene wannan imani ku Allah zai shirya da zuwa ga ina da na fi tajiri min tahtiha al-anhar zuwa ga aljanna imani ke kai ku shine annabi ke cewa asiriku yahdi ila birri wal birru yahdi ila janna gaskiya har gobe kana jan mutum ne zuwa ga imani na jan mutum zuwa ga aljanna sa'annan wal kadibu yahdi ila fujur yana jan mutum zuwa ga kekacewar zuciya har ya kai ga cewa tun kana ƙarya har ya zama tun kai ƙarya kawai jama'a su kai wani kare sai na biyu hurmatul khamsa wa wujubi dhikri wal yaqظة Allah ya haramta haramun ne mutum ya kasance ya daga wani abu ya tagaltar da kai daga sana wani abu ya tagaltar da kai daga ibada wani abu ya tagaltar da kai daga farma danka tarbiya kasuwanci ko kuma wani abu dan ka kwata baka da lokacin da zaka ce kai zo ka dauki karatu ka kai ne ko ka je wani makaranta kai bincike dan nan da zuwa makaranta ko kai zuwa babu matan ka na kanta baka damu ba yaya waye abokan su baka damu ba kai kan ka da damu matan ka na kwata ginde ta ga dama ‘ya'yanka haka suke yawo yadda suka ga dama ba ruwan ka saboda akwai zuci ba wajo mutum Allah ya ce wajibi ne mutum ya dinga tuna ba akwai Allah wal ya qaba ka fadaka ka sani cewa wata rana akwai wasu aka ce la dara lil mar'i qabla al-maut yadkhuluha illa alladhi qabla al-maut baniha babu wani gida da mutum mamacin zai zauna a cikin wannan gida sai wanda gidan da ka gina lokacin da kake rayu wa in banaha bi khairin qaba maskanuha in ya gina gidan da alheri to shikenan gidan ta yi in wa in khaba maskanuha in kuma ya bata gina gidan na lafiya shikenan khaba maskanuha haka ne kan da lafiya ka gina dan ka imani ma kanka ka gina matan ka kana amma kanka ne ka wani ayyanka kana zuwa kanka ne in ka gina kanka kai aka ƴaƴanka annabi yake cewa in annabi ya rubuta shi da dare aka ce ga abin da annabi sai na Umar in ya tashi da dare na karanta wa matan shi wa subhanaka bi salati wa salamu alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wa iyyakum sai na Umar ya tashi da dare sai ta ci matan shi kita nak jual ini sesi para karakter orang wa Allah kami pada anda yang kemudian silakan ada mata cahaya kemudian besar di sana wasabir alaiha jasu jakai wihakuni akan dah la nas'aluka rizqan wa mungkin ada tawbah nahnu narzuquka wa iyyakum la narzuquka wa iyyakum mungkin ada taku da ƴaƴanku da matanku duka arziki yana hannuna ne kada mutum da ke wai in ya bar aiki kaza ya dai wallahi ka bari in dai aiki ta saba ma dokan Allah ka bar aiki Allah zai ba wani ba mai yanta illa ya da ka kuma duk wanda ya tsoron Allah ya kai ba ka mafita sai na karshe hurmatul amr min makrillahi ta'ala aka ce haramun ne mutum ya amince da kamun Allah kana jin wa'azi ka san akwai bala'i da suka cikin gobe kiyama in kai alheri Allah yake in khairan fa khairan wa in sharran fa sharran in alheri ta kai shi zaka gani in shari kai zaka gani Allah yake wa man ya'mal min dharratin khairan yara in ka aikata gurgurun bayan zaka na alheri zaka gani wa man ya'mal min dharratin sharran yara in ka aikata gurgurun bayan zarra na shari zaka gani shi Allah yake hurmatul amru bi makrillahi ta'ala haramun ne mutum ya aminta ya tafi da shi yana horewa sai ya in Allah ya ce ya wanda mu gani shi ta bi ala yake cewa idan mutum yake hatta ya biya da mu fa inna min alamati shiqai na farko suna yana daga cikin alamar bushewar zuciya
wal khizlani da tabiwa wa nafsil basira da tabiwar basira mutum ya ce a Allah ya ce yau ai za mu gina ai Allah ya ce a lokacin da ka tabbatar abin da kake rubuta ne ka tuba ka Allah ka samu da shi kurakuran mata ya yi waraka lafiya wannan da wasu lafiya masu lafiya da tare da lafiya wannan kwanaki masu albarka Allah ka dakatar da mu Allah ka dakatar da mu da dare albarka Allah ka ba mu kwarin gwiwa da karfin imani Allah ka cire mana kasala ka ba mu ikon tsayuwa da dare da domin da da wannan dare Allah ka dakatar da kowa da wannan dare albarka ya Allah sai kukan da muka ta kai ya Allah duk wannan addu'a ma wannan masallaci domin girmama wannan littafi na Allah ka yafe mana Allah ka kama mu da abin da wasu daga cikin jiki aikata mu Allah ka shirye su Allah ka shirye su da shiryanka Allah ka kawo mana jiri ya Allah ka kuka Allah da jiri Allah ka sako mana da albarkatu Allah ka dawo mana da albarkatu ka samu Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya Allah ka kyauta da imani ba gaba ne alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم لك الملك كله ولك الحمد كله ولك الشكر كله واليك يرجع الامر كله اللهم انا نسالك من الخير كله ونعوذ بك من الشر كله اللهم اعطنا عبادنا في الامور كلها واجعلنا من الدنيا بعد الاخره اللهم اعطنا ذات بيننا وعلي بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات الى النور وجعلنا تويت ما ظهر منها ما بطن اللهم بارك لنا في اسمائنا وابصارنا وقلوبنا وازواجنا وذرياتنا وتب علينا انك انت التواب الرحيم اللهم يا رحمة الغفار والقرآن المساكين اللهم اغفر علينا وعلى والدينا وعلى سائر المسلمين المؤمنين في كل مكان والمكان الظالمين اللهم انا نسالك الجنه اللهم انا نسالك الجنه اللهم انا نسالك الجنه وما قرب اليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار ونعوذ بك من النار ونعوذ بك من النار وما قرب اليها من قول وعمل اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما اخرنا وما اخرنا وما اعلنا وما انت على وجه منا انت المقدم وانت المؤخر لا اله الا انت اللهم بارك لنا في اموالنا وبارك لنا في اعمالنا وبارك لنا في اولادنا وبارك لنا في رجالنا وبارك لنا في اموالنا واعمالنا اللهم بارك لنا في صلاتنا اللهم بارك لنا في ديارنا اللهم بارك لنا في بيوتنا اللهم بارك لنا في مدارسنا اللهم بارك لنا في كل شيء يا رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك